idan ana raba gado maganarsa akwai ƙashin gaskiya. ayar da aran ma ya ja wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum min wa qulu lahum qawlan ma'rufa zai zama cikin suratul nisa aya ce ta 8, zai zama aya ta 8 a nisa. wannan aya tana nuna cewa bayan magada akwai wanda ana dan san musu gabanin a fara raba gado in sun zo wajen aka kira mutane guda uku. in kana neman gane hikimar me yasa aka yi, ka duba tafsirin Sheikh Abdulrahman bin Nasir bin Abdullahi bin Nasir As-Sa'di rahmatullahi alai, shine ake markirari da Allamatul Qasim, malami ne na fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wahibi At-Tamimi rahmatullahi alai. cikin tafsirinsa na Taysirul Karimir Rahman karkashin wannan aya din yace a cikin wannan aya akwai bayanin hikimar shari'a na nuna hukunce kyawawa da kuma taimakon wanda bai da shi, da kuma dan bada wai irin abin da ake cewa in ido ya gani kada a haramta masa. shi yasa zaka ga a sunna yace fiyayyen halitta ya karantar da mu a hadisai da dama, ko bawa kake da shi in aka kawo maka abin sha'awa kar ka haramta masa, ka dan dauki dan wani abu ka bashi. to irin wannan yana rage rowa. in aka ba mutum ya dan mai da kwadayinsa sai hankalinsa ya kwanta. yanzu in ana girki a makwabtanku a gidanka sai ya zama ba sa san muku abin da suke dafawa, to za ka rika jin ƙanshin na fitan hankali ne. saboda me? saboda rai ya fi sha'awar abin da aka haramta masa. kuma mai dalili? saboda shaidan haka yake, duk abin da yake haramun ne gare ka to shaidan ya fi sa ka so shi. shi yasa za ka ga mutanen da ke fita su yi fasikanci a waje da matan banza, za ka samu wani lokaci ba su kai kashi 10 cikin 100 matansu na gida daraja ba. saboda me? saboda haka sunnar shaidan take kwataitar da mutane kan abin da Allah ta'ala ya haramtar musu. mafhum? tayyib. kuma in kana son sanin hukunci na hakika akan za a ba wa mutum wannan gudu dan kason alakoro a cikin kayan gado gabanin araba ko ba za a bayar ba, kuma sai ka duba ma'alimu tanzil na imamul baghawi rahmatullahi alai, ya yi gamsasshiyar magana a kai. na farko ya kawo maganar sa'id ibn musayyib alaihi rahmatullah. a fahimtarsa shine ayar an soke ta, ba a hukunci da ita. ma'anar ayar shine wa idha hadara alqismata ulul qurba, mutane uku Allah ya kira, idan suka halasci wajen rabo shine qismatal mawarith. idan suka zo wajen raba gado, na farko ulul qurba, dangin mamaci na jini wanda shari'a bata ba su gado ba. akwai waɗanda ƴan uwanka na jini amma an kada su ba su da gadonka, to da su ne ulul qurba. na biyu wal yatama, da marayu waɗanda suke talakawa ne, idan marayu sun kai su ci zakato ana ba su. da yawa suka ce in ba za su ci zakawa ba sai an ba su ba. na uku wal masakin, sai aka ce da miskinai. kaga anan shi ya ce shi miskini ne, shine inda yake so ya fake. kaga a cikin ayar an kira uku, ɗaya dangi ne na jini, biyu kuma kawai haƙƙi ne na addini, amma mafiya yawa ba dangi na jini ba, su ne marayu da miskinai. sai Allah ya ce farzuquhum min, ku azurta su daga wannan gadon, kuma ku gaya musu magana mai daɗi. idan kuɗin da za a raba gadon naira miliyan 5 ne, sai a ɗauki koda naira 10,000 sai a ce to ku ulul qurba ga 10,000 naira, wal yatama ga 10,000, wal masakin ga naira 10,000, sai ku yi hakuri da abin da ya sawaka. wannan dai kawai mu nuna muku mun yi appreciating zuwa wajen raba gado nan da kuka yi ne, ku shaida mun gode, Allah ya saka da alkhairi. sai a ɗauki ɗan wani abu sai a ba su, misali na bayar. to shi a fahimtar sa'id ibn musayyib alaihi rahmatullah, ayar an soke ta. kamar yadda muka sani akwai ayoyi da suke an soke, akwai mansukh wan nasikh. to a fahimtar sa an soke, amma kaulin jumhur ayar ba a soke ba. don gaba da sa'id ibn musayyib akwai abdullahi ibn abbas, Allah ya kara masa yadda, shi ya ce ba a soke ayar ba. sannan akwai Sheikh Ibrahim bin Yazid bin Qais an-Nakhai rahmatullahi alaihi, wanda muke ce Ibrahim Nakhai. akwai Imam Zuhuri, shine Muhammad bin Muslim bin Abdullahi bin Shihab az-Zuhri
shi ma ya ce ba a soke ba. So waɗannan bil haƙiƙa a ƙarfin hujjansu ya fi ƙarfi akan maganan Sa'id ibn Musayyib. Ko da dalilin samun Abdullahi ibn Abbas a cikin tafsirin Qur'ani babu kokonto mustawa tasa a daraja na sahabi na gaba da tabi'i, sannan matsayinsa a wurin Qur'ani na Abdullahi ibn Abbas ya fi na Sa'id ibn Musayyib. Na uku, shaidar da fiyayyen halitta ya bayar akan Abdullahi ibn Abbas, wannan gagara ba daune a duniyar Qur'ani. So kula ga wannan abun da ya dauka ana ganin cewa ya fi karfin hujja. Dadin dadawa, Ibn Abbas Allah ya kara masa yadda kamar yadda shi Imamul Baghawi rahmatullahi alaihi ya kawo, Mujahid bin Jabr shi ɗalibi ne na Ibn Abbas, shi ma malamin Qur'ani ne. Shi yana fahimtar dan basu ala koran gadon a dan basu dan kaɗan su taɓa dan, shi yana ga yana kawo matsayin wajibi. Me dalili? Don Allah ya ce farzuquhum min, farzuquhum ku azurta su daga gare shi, yace fi'ilul amri ne. Shi ko fi'ilul amri idan Allah ya faɗa ana ɗaukan sa a wajibi ne in umarnin Allah ne. Baka me da umarnin Allah ya zama mustahabbi sai ka samu dalilin da yace ba wajibi bane. Amma ga duk mai imanin Allah ya ce yi kaza, to abin da muke kaddara to dole ne mu yi, har sai an samu wani dalili da ya ce an muku sauki ba dole ba ne, to za ka shi ɗauka wajibi ne. Ibn Abbas Allah ya ƙara masa yadda sai ya ce, amma idan magadan yara ne ƙanana babu mai hankali a cikinsu da za a iya ɗan shawartansu a ce muna so mu ɗan ba da ɗan alakoro gabanin a raba muku, 'yan ƙanana ne, babansu ya rasu ya basu su hudu misali, ɗaya shekara 5, ɗaya shekara 4, ɗaya shekara 3, ɗaya shekara 1, kaga ba su da cikakken hankali. A nan sai ce in ba su kai a nemi consent ɗinsu ba, yana ga a haƙura da ba wa ulul ƙurba ɗin nan wale ta mawul masakin. Amma in akwai masu wayo a ciki, za a ce da Allah muna so a ɗan ɗauki ɗan wani abu dai da ba zai cutar da ku ba, za a ɗan ba su, suka ce a to bismillah mana, ai babu damuwa, to a nan sai a yi. So kula ga wannan shine matsalar. Idan yara ne ƙanana ga matakin, in manya ne kana da hujja, in an baka sai ka taɓa, amma kuma kada zuciyarka ta mutu. Shi wanda ma babansa ya rasu ba a karantar da shi ƙwallafa rai a kan gado ba, ba a karantar da ƙwallafa rai ba, ka tashi ka nemi naka, in ka nemi Allah zai baka. Mutane da dama iyayensu suka rasu, in suna da zuciya da rufa sai ce to a raba wa 'yan uwana, ni na haƙura da abu. To haka ya dace ka zama, ba ka saka rai akan abin da ba naka ba, har da jan aya, tare da cewa jan ayar da kai ba kuskure ba ne, in kuma an baka to babu laifi. Wallahu ta'ala a'lam.